dan Allah ku saurara ku ji labarin wannan baiwar Allah. Haka kawai ki kai kanki a suɗe ki tas don ki gararara. Haba, arha ta yawa. Ai da ke ƙara wadda ta je karɓar ɗariƙa kwanakin baya, ita ma aka ce sai an tsakure ta kafin a bata, kuma hakan aka yi. Ita waccan har ƙaruwa ma aka samu, duk da yake ke ba a sani ba. Wannan shi ake kira hau. Dan me irin wannan arha danki suna? Kuma kika fito kika faɗa wa duniya maimakon ki rufa wa kanki asiri ki tuba zuwa ga Allah, shi kuma Allah mai miki duka abu biyun ne, ya rufa miki asirin kuma ya yafe miki, sai kika zaɓi ki fito ki faɗa wa duniya hakan. Amma ke ko a kanki sai kin ban zan haɗa ki da rarara kawai sai ki bashi. Tir, subhanallahi, wace irin soyayya ce wannan? Abin da ya fi komai daraja da tsada da mutunci a jikinki ki bayar saboda ganin rarara, ki ba da kuɗi 150,000. Kai asarar nan ta yi yawa. Muna miki fatan Allah sa baki samu baka ruwa. Allah ka kare shirya mu, laifukan mu Allah ka yafe mana. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Zan sa muku bidiyon kashi na 1 ku ji da kunnen ku, bayan nan akwai kashi na 2. To yanzu wannan baiwa Allah da kuka gani sunanta Zainab, ta zo tun daga jihar Adamawa ne can ciki akan wani abu da ya same ta akan rarara. Ta fara zuwa Kano ne, da ta je Kano ta haɗu da wasu 'yan fim waɗanda ba sa tsoron Allah, abinda 'yan fim ba sa so a faɗa. Suka mata wayo, aka karɓar mata kuɗi wurin 150,000. Bayan an karɓar mata kuɗi wurin 150,000 har wasu daga cikin 'yan fim suka nemi su yi amfani da ita, daga ƙarshe ma bayan sun biya buƙatar su suka gudu. To wannan shimfiɗa ce na muku, amma za ku je da zan samu za ta kasance tare da ta, sai ki gabatar da sunanki. Assalamu alaikum, sunana Zainab Adamawa. To za ki ba mu labari me ya kawo ki nan? Kawai dai na zo saboda ganin rara ne, dama ina da wannan burin, ina son gan shi kawai. To kina son ganin mawaƙi rara, kin san shi ne? Ban san shi ba, kawai dai wakan shi ne nake ji a koda yaushe. Haka nan in ina ji har mahaukaciya ake ce min da sauransu, ni kuma duk ban damu ba akai. To irin kin taɓa ganin shi ko kin san inda zaki gan shi? Gaskiya ban san inda zan gan shi ba, kuma ban taɓa ganin shi ba, su dai wata uwar ɗaki na ne ta ce min zan iya ganin shi a Kano, tana da yadda za ta yi min hanya in gan shi, ta ce min tara kuɗi. Shi ne na ce to ba matsala, har ya zamanto na zo na tara kuɗi na 150,000. Sai na je na same ta na ce mata to anti na tara kuɗin, sai ta ce to bari ta kira ƙawarta a Kano. Wannan shine kashi na farko na wannan yare wadda ta zo daga Adamawa, sunanta Zainab, har aka mata wayo a Kano, aka karɓar mata 150,000, kuma har aka nemi aka yi amfani da ita, kuma bayan an yi amfani da ita kuma aka zo ba a biya mata buƙatar da take so ba. To ku biyo mu cikin kashi na 2 domin ku ji yadda tattaunawa mu ta. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.